ku danna subscribe kana ku danna kararrawar sanarwa ta yanda da mun dora sabon bidiyo za a sanar da ku. Mun gode. Duka biyu komai naka zai zama mallaki na. Sam ni fa ban yadda ba. Da alama kin manta kowaye ni ko? Baka yarda da ni ba kenan. Sai kuma gashi na gane. Kudin mu suke so. To ai da mu abin haka yake To tunanin ɗaya ne ke. treacherous, dangerous, mourns, sadness, and utmost sorrow. Duka biyu. Wai ake ciki ne? Ba saki wannan yarinya. Kamar ya muske ta. Akan me zamu kunci ta? Ba sake ta mana. Duk kuɗin da yake karfa na mara lafiyar kare da yake karba ke da su. Ni za ki raina wayo? Komai ya kammala. Komai ya kammala. Wannan magana da na ga maka tabbas gaskiya ce. Ya sauri ki hada kayan ki. Ya sau. Duka biyu. To kuma wana. Wannan wace ce kuma? Wannan mata ta ce. Beautiful. Ina so ki guji abin da bana so. Ina son ki yadda da abin da na gaya miki. Kuma ki yi abin da nake so. Na san zaki mamaki amma baya bukatan bayani. Gobe yanzu zan watso ki daga cikin gidan mijinki. Duka biyu. Amma kai iyayenka sun yi asaran haihuwa kuma daga ganin ka gujewa iyayenka kai. Daga lokacin da na tsane ka. Don haka ka koma ka nemi gafaran iyayenka. To menene hikimar yin haka? Na san kana son kuɗi sosai. Ban gane ba. Idan har zaka iya biya na kuɗaɗe masu sauka, to kowane irin aiki ne zan maka. Amma da zaka yi shawara ta da ka kyale ta. To ai kowane tsari da kake gani sanya mutum ake a cikin sa. Yanzu ba za ta taba ƙara baka kuɗi ba. Ƙarya take dole ta kawo. Ina sauraron. Kada ka taba sarki na. To ya zan yi tunda na kama da santa. Sai dai kuma ka manta da cewa Zubaida gwanjo na ci. Kai! Kada ka tunzura ni yanzu ka sa na gaya maka yadda mahaifinka ya auri babarka da yadda aka same ka. Lokacin da ruwan sama yake zuba, wanke dattin duniya yake yi da irin kumunkare, yayin da kuma istighfari da kyawawan ayyuka suke goge dukkan zunubai da munanan ayyuka. Haka kuma aure yake goge dukkan wata kazantar bariki. Ta nan kadai zaka gane cewa na maka duka biyu. Duka biyu. Wannan ƙaitaccen shiri namu zai rika zo muku a tagwayen tashoshinmu Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV, a inda za mu rika kawo muku shi duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Ina kuke ma abota kallon fina-finai da waƙoƙin Hausa, kai har ma da waƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yau ga dama ta samu domin samun wannan manhaja ta Basarakiya TV. Sai ku shiga cikin Play Store na hannun wayoyinku ta Android, sai ku rubuta Basarakiya TV. Nan take za ku ga Basarakiya application, sai ka kamta installing. A nan ne inda zaka sauke manhaja ta Basarakiya TV. Kana shiga cikin Basarakiya TV application, a nan ne zaka ga waƙoƙi kamar haka: fina-finan Hausa, waƙoƙin Hausa, waƙoƙin yabon manzon Allah.